فبالله كم تستطيب القروح ويبقى sai kuma wannan bayani da zan yi wanda ya shafi a ƴaƴan kungiya game da wasu matsaloli da muke fuskanta da wasu ƴan gyare-gyare da sababbin tsaruka da muka shigo da su a mun san ko wata tafiya dole akwai ƴan matsaloli waɗanda ake fuskanta kasancewar mu ƴan adam ba mala'iku bane mu da zamu ci ba mu majunan mu laifi ba mu wasu saba Allah da sauransu daga cikin babban matsala wanda muke fuskanta a wannan kungiya tamu akwai matsalar tsofaffin members da kuma sababbin members wanda wasu tsofaffin member ana wasu ayyuka waɗanda ba su sani ba wasu kuma sababbi suna son shiga kungiya amma ba su san hanyar da za su shiga ba so abu na farko muna ba da hakuri ga dukkan wani wanda yake tsohon member na wannan kungiya wanda aka aje shi ko aka ci gaba da gabatar da wasu activities bai sani ba da Allah muna ba da hakuri da ayi hakuri wannan agency ne na ɗan adam wanda insha Allah muna kan gyaran wannan matsalar abu na biyu kuma mun fidda sabon form wanda ga yanan wanda duk wani member na IYF ba tsoho da sabo kowa zai sabunta register din shi domin mu samu details din kowa verification committee ya tantance kowane member dake wannan kungiya domin kauce ma shiga bata gari a cikin wannan kungiya kada su bata muna wasu ayyuka da muke yi sai kuma duk mai bukata wannan form daga yanzu idan an tashi zai same shi ta hannun sakataren kungiya akan kudi naira 500 da kuma ID card na kungiya ga yanan shi ma idan mutum na bukata zai ga sakatare zai ba da kudin shi naira 700 na ID card wanda da shi ne duk wani program da kungiya za ta gabatar mutum yana da permit na shiga officially sai matsalar sababbin members da yawa wata ne idan an kammala program wasu suna tuntuba ne suna so shiga IYF amma ga lokacin gaskiya ba mu fidda tsari na dukan members ba to amma alhamdulillah a yanzu mun yi zama na escorts da kuma masu ba mu shawara mun kai karshe an fidda form ga duk wanda yake da sha'awar shiga zai zo ya cika wannan form idan ya cika verification committee za su yi verify din shi karshe zai zama cikakken member wanda duk wani aikin alkhairi da wannan kungiya za ta gabatar insha Allah tare da shi za a gabatar da wannan program da za a yi sai na biyu matsala ta biyu kuma matsalar meeting da wasu ayyuka na kungiya wanda su da yawa wasu suna kuka akan cewa ba a kiran su meeting ko kuma ba a zaunawa meeting lokaci bayan lokaci wanda akan haka ne insha Allah za mu samar da fiyaru na dindindin wanda zai ci gaba da tura sakonni da kuma kira idan program ya taso ko kuma idan za a yi meeting sannan kuma za mu dinga zaunawa esco meeting ko da su ɗaya ne a wata kasancewar wasu muna aiki wani gari ko karatu amma koda ta online ne insha Allah duk wata za a zauna su daya domin tattaunawa akan yadda za a ci gaba da wato blueprint na wannan kungiya sai kuma shirye general meeting wanda ya kunshi na members da kowa za mu dinga yin shi duk bayan wata uku wato idan an yi meeting bayan wata uku sai kuma bayan wasu watanni uku kamar first term second term third term za a dinga zama meeting na kowa da kowa su daya wanda ta shine idan akwai wani aiki na alkhairi da yake so a yi zaka zo sai ka ba da shawara da sauransu sai kuma matsalar rashin taimakon juna wanda alhamdulillah muna gaskiya gurgudu ƴan uwa na yabawa yadda wasu suka doke su kamar ƴan uwansu na jini a cikin IYF wanda wata wani ma ba a rana tawari bi kira wani ba koda ta chatince to insha Allah jami'in hulɗa da jama'a da zamu samar insha Allah zai dinga bincike ko da yaushe a tabbata kowa yana cikin yanayi mai kyau wanda bai cikin yanayi mara kyau sai mu ga ta wace hanya zamu iya taimaka mishi gurgudun halin mu insha Allah sai kuma shirye conference call wanda insha Allah duk ƙarshen wata koda cikin group ne ko kuma ta waya zamu sa gurgudu a dan kikkira wasu ƴan uwa a ji halin da suke ciki kawai an kira ne a sada zumunta da ƙarshe a wannan bangare ina ƙara tunatar da mu hadisin da yazo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari da Muslim suka rawaito cewa
musulmi dan uwan musulmi ne kada sashi wani ya zalunci wani kada wani ya miƙa dan uwansa ga halaka duk wanda yayi ma dan uwan shi ya biya ma dan uwan shi wata bukata shi ma Allah subhanahu wataala zai biya mishi bukatar shi ha kuma wanda yayi ma wani sutura shi ma Allah subhanahu wataala zai yi mishi sutura a ranar tashin alkiyama ina fatar ƴan uwa za su ƙara amfani da wannan hadisi wurin ci gaba da taimakon ƴan uwanmu sai abu mai kamar na ƙarshe shine farfado da wasu ayyuka wanda wannan kungiya ke gabatarwa tun daga a cikin WhatsApp group shine za a ci gaba da gabatar da karatu tun daga na Qur'ani da ake gabatarwa duk sati da kuma za mu yi kokari mu sa wasu littattafai wanda za a yi daura a cikin online kasancewar dukan mu zama online ya zama muna jiki ko da yaushe kowa na online to lokaci bayan lokaci za a dinga sa littafi domin mu yi amfani da wannan kafar sadarwar mu yi maraji'a ko kuma mu karanci wasu littattafai sai kuma ci gaba da amfani da wannan gidan talabijin mai albarka na dan kullun wanda koyaushe ina cewa Allah ya saka mishi da alkhairi yana cikin gidan talabijin na farko wanda ya ba wannan kungiya damar cewa duk za ta gabatar da wani shirin ta zai zo ya dauka kyauta ba tare da mun biya ko sisi ba to muna addu'a Allah ya ƙara daukaka wannan gidan talabijin na dan kullun da ma'aikatanta gabaki daya insha Allah za mu ci gaba da gabatar da nasihohi da kuma wasu jan hankali ga ƴan'uwan matasa lokaci bayan lokaci wanda za mu inga zakulo members domin kowa a dinga zuwa wannan kafa ana tunasar da ƴan'uwan matasa domin duk lokacin da wani ya ga matashi na gabatar da abu to zai mai da hankali ya ga ya saurari abun nan da kuma yin aiki da wannan abun sai kuma kula da tabbatar da muna aiwatar da manufofi da kuma ayyukan da muka kirkira wannan kungiyaran su insha Allah za mu sa ido ba za mu bari wani rudu ko abun nan ya ja mu ba mu kauce hanya insha Allah sai abu na ƙarshe ina tunasar da ƴan uwa cewa akwai manyan ayyuka da suke a gaban mu na farko shine annual convention da muke yi wato babban taro da muke a ƙarshen shekara wanda muke diba da wata matsala da matasa suke ciki mu gayyato manya-manyan malamai da ƴan uwanmu na lungu da saƙo domin su zo a zauna a warware wannan matsala mu ji reference daga alkur'ani da kuma sunnar manzon Allah sallam da wasu bayanai daga malamai mabambanta da kuma ƴan uwa ɗaliban ilimi wanda wannan taro ya kusa sura wata uku ina tunasar da mu domin mu ƙara shiri sai abu na gaba kuma ina albishir za mu kaddamar da rassa na IYF a jahohi guda biyu da jihar Bauchi da kuma jihar Sokoto Allahu Akbar wanda wannan aiki alkhairi insha Allah muna so kowace state za mu tabbatar insha Allah mun ma IYF reshi akan ta sai abu na uku za mu samar da already muna da su amma za mu sabanta wakilai da kowace local government ta jihar Zamfara za mu sabanta wakilai za mu kaddamar da coordinators local government coordinators a kowace local government 14 da muke da su kuma wasu ayyuka na kungiya yau in mun gabatar guso wani lokacin za mu ji maru wani lokacin anka ya zammana dai kowace local government ta amfana da wasu activities da wannan kungiya ke gabatarwa insha Allah zan dakata a nan wannan shine jawabin da nayi idan nayi kuskure ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe min wannan kuma tuntuɓin harshe ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh